Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikas salam. Mutumina ya aka yi ne? Wallahi abokina ya aka yi kwana biyu. Wallahi mutumina kwana biyu ka ɓuya. Me labari? Kamar ka sani wallahi akwai labari ai kawai so nake siyan ma da jaridan nan. Wow, mutumina fesa mun in ji mana ya aka yi ne? Ai maganin nan ya sauka maganin tauriyo ba kuna taimun gori ba na ƙi yin aure. To ba dole mai magori ba, ka tsaya daga waje. Mutumin yin kama an wuce wajen. Ka sani banati nake tsoro ka san kowace yarinya a arewa idan za a mata aure da wuƙa banata ake kai ta kai ka tsaya. Kai dai bari in baka labari ne ba dama tun can ga mashi yasa na ce na yafe ba sai an katar komai ba ita kaɗai aka kawo min ita. Haka kawai ɗanye na da ni shakam yaro in je ki sharɓa min banati. To da gaskiyanka kuma fa kai dai bari ni dai kan gaya ma haka aka kawo min ita ba abin da aka kata da shi ko muciya ne na yafi. Wallahi guys da asara gwara gidadanci ka je ka nemi maganin tauri wallahi ke auren ka lafiya lau. Kuma ma wai da gaske mutumi na suna kisan nan? Suna kashewa mana ƙarya za a yi musu nawa suka kashe. Ka daidai na faɗin zancen nan kaji. Kawai ni ka banni na faɗa wallahi mata ku daina kashe mazajen ku in ba haka ba wallahi mu ma ba mu daina shan maganin tauri ba akan me. Shikenan mutumi na in gaya ma fa amma ba ban ga laifinka ba sha taurinka. Wallahi ni dai maganin tauri zan sha in gaya maka hanya ɗoɗar aure na zan yi in bacci na da man shari kin daɗe baki zo da banatin ki ba. A'a mutumi na kar dai ta zo da shi kai dai bari a kannan mu ne fa. To kuma fa gaskiya ne ƙannenmu da yayyenmu ne ku daina kashe mazajenku idan sun mutu sun ƙarewa za ku aura amma a ƙarshe mata ku kanku ku danna subscribing domin zamun zababbin shirye-shiryenmu da ƙararrawar sanarwa. Gode.